ina fata an gane ko. To kai musulmi da ka yadda da Allah, kai imani da Allah, to ka rika zama kana neman gafara da istighfari na kurakuren da kake yi. Mun ji ba kai ba kafiri bane, a matsayinka na musulmin ba za a rasa kurakurai da kake nan da can nan da can nan da can ba. Wa qur rabbi ghfir, ya Muhammad ka zauna ka rika neman gafaran ubangijinka. Haka duk wani musulmi, duk wani mumini ya rika yawaita istighfari. Warham, ka rika roƙon rahamar Allah. Wa anta khairur rahimina, ya Allah kai ne mafi alkhairin mai nuna jin kai da tausayi ga bayinsa. A ƙarshen suratun abun nan Fatima, Allah ya umurci annabi yayi haka. Fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. To musulmi kenan, kai kuma musulmi ne, mumini ne, ka karbi Allah, ka yi imani da Allah, kai ma kar ka ɗauka ma'asumi ne, wankakke ne da baya zunubai, tsaftatacce ne, a'a kai ma ana samun zunubai nan da can nan da can. Saboda haka ku rika yawaita gafara, neman gafaran Allah da neman rahamar Allah da tausayin Allah da luɗufin Allah, domin Allah shine kadai wanda in ya tausaya maka ka samu nasara, wanda in ya maka rahama ka samu rahama, shine khairur rahimina. To Allah ubangiji ya mana rahama kuma ya gafarta mana.